A yau zan nuna muku yadda na yi irin wannan bidiyon da abata ɗina cikin sauƙi. Ku biyo mu daga farko har ƙarshe don ganin yadda ake yi. Tun da ne wannan bidiyon ya burge ni kaina ina ta kallon yadda AI yake abubuwa kamar mutumin gaske. Za ku ga yadda nake motsi da hannuna in na kunna muku. Ku duba ga wani gefe na kalla yadda ka san wani mai kyamara zai fara ɗauka ta. Kun gani? Ne kana murmushi, kana sauran abubuwa, kana girar, kana ɗagawa, komai naka fa na fuskarka da jikinka yana motsi tamkar kai. Wannan fasaha tana da ban mamaki wanda ko da ko a fifit kai amfani da shi za ka ga ba za ka samu sakamako irin wannan ba. Wanda a fifit za ka ga wa'insu a lokacin hannu na shigewa cikin wani abu ko wani abu na tashi sama da sauransu. Amma nan gaskiya an sallame ni kuma ya kamata ni, shi yasa na ce ya kamata ni ma in nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan fasahar. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye gurin da za mu ƙirƙiri wannan abata yadda kowa zai iya ƙirƙirar nashi sannan ya fara amfani da shi, especially masu yin content suna son su rinka magana ba su da lokacin da za su hau kan teburi su haska light su waye da sauransu. Kamar yadda kuke gani haka za ka yi selecting studio ɗinka mai kyau, ka saka kanka kuma ka yi duk maganganunka ka kuma ba da saƙo. Yau ni na ce muku tun da na ga wannan abin na ce to anya ko ni zan ƙara ma hawa kan wani teburi in yi magana. Duk lokacin da zan magana ina da maganganuna a bakina, saboda kawai sai in zo in gaya mai AI ya tsara min su, sannan kuma in zo in yi maganganuna kuma in ɗaura su, kuma ba wanda zai ce ba ni bane ba, saboda dama ni ɗin ne amma abata ɗina. So ba tare da ɓata lokaci ba kada in cika ku da surutu, bari mu wuce kai tsaye domin farawa. Wanda abin da zan yi shine kuna gani YouTube ne zan shiga. In baka da YouTube ka je ka ɗauko YouTube ka sa kai login da email ɗinka ka shiga. Dama in ka shigo ma YouTube dai ya kamata a ce kai kana subscribing da mu. Kamar yadda kuka sani mukan kawo hanyoyi na AI, dabaru kala-kala. Duk rana mukan ƙaƙulo muku wata dabara ta AI wadda za ku yi amfani da ita domin ku baza kuma capacity a duniyar AI ya kasance kuma ba a baku a baya ba. Kar ku manta da subscribing ɗin in wannan ne bidiyon ka na farko. Yawwa da farko dai mutum in ya shigo YouTube ɗin zaka danna ɗan wannan abin plus ɗin da kuke gani na tsakiya, gashi nan na danna shi. Yawwa bayan na danna shi kamar yadda kuke gani haka, to akwai wani abu a can sama ga yana wannan star ɗin, kuna ganin ta, to ita ce wurin bangaren AI. Saboda haka sai ka taba shi ka shiga gurin. Bayan ka shiga gurin haka, dama mun taba bayani yadda ake amfani da nan gurin kirkirar bidiyo, gurin wannan photo to video da sauransu dai da image da sauransu. To kai tsaye abin da zamu yi nan gurin zamu zo gurin wannan da kuke gani an ce create video din nan, kuna ganin shi ku taba. So bayan kun taba shi za ku ci karo da naku kuma ga yan anan sama an ce make a video with my avatar. So anan gurin nan zaka kirkira avatar ka, wato hotonka ko in ce kwafi ɗinka, nan za ka ƙirƙire shi ba tare da wani wahala ba. Farko dai abin da za ka shiga kawai za ka yi haka. Bayan ka shiga matakin farko kun ga abin da za su ce maku. Saboda haka wannan yarjejeniya ce, shin ka aminta ka yadda create an avatar that looks and sound like you, wato photocopy ka ne wanda yake kama da kai sannan kuma yake magana tamkar kai. Kun ga nan sun haɗa da kamanni da kuma sauti. To wannan abu ne na ci gaba sosai wanda ba ma an kai abatan naka ba kawai a ji wata murya daban, a'a murya kan dai za a ji. Kamar yadda kuke gani gashi aka ce create an avatar by recording your face and voice. So dole ne za ka yi create an avatar din, za ka yi recording fuskar ka ne, bidiyo za ka yi recording fuskar ka da kuma kai magana. Kun gane? You control when how your avatar is used. Kamar yadda kuke gani, to sai aka ce mana we will use this recording and database on it, generate content using your avatar. Kun gani kamar da yanda ne wannan kenan. In suka riga suka samu wannan abin namu, to za su rinka amfani da shi gurin generating content din, zan rinka generating content da sauransu. Keep you keep you, our users and the public safe, and check your real and check you are a real person. Yau amfanin shi kenan. Misali kai baka son ka bata lokacin kullun sai ka kalli kyamara ko waye, to amma anan gurin ka yadda za a amfani da photocopy ka, saboda su dama abinda ba sa kauna AI kawai a yaudare mutane a ce AI ne kawai. To amma dama kai ne photocopy ka ne ka zo ka sadaukar da shi ka basu su rike domin ka rinka amfani da shi duk lokacin da zaka yi content. Kamar yadda suka ce nan you can delete your recording anytime, zaka iya goge shi duk lokacin da ka so. You are responsible for content you create and publish. Kai ne zaka dauki duk wani alhakin creating content da wannan hoton da sauransu kamar yadda dai kuka sani. To bayan ka haka sai kawai ka danna agree, wanda dama yan Najeriya mu cika karanta wannan irin dokokin ba, amma dai yana da kyau mu karanta anan dan kowa ya san abin da zai yi.
to ga sai ka danna agree. Bayan ka danna agree kamar haka, yawa bayan ka danna agree kamar haka zai ce maka just a moment. So a nan gurin fuskar ka zai ɗauka kamar yadda kuke gani. To a nan fuskar ka ce ake son za a ɗauka, so amma sai ka zo ka danna wannan start ɗin nan kamar yadda kuke gani. So abin da muke so ka fahimta a nan gurin shine ya kasance gurin da kake ba hayaniya, sannan kuma akwai haske yadda za su ga fuskar ka yadda ya kamata. So bayan nan abin da za ka yi kawai sai ka zo ka danna wannan gurin start ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan a ƙasa, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi za su ce maka to get ready, ka karanta wa'insu nambobi ana son a ji sautinka. Kamar yanzu gashi 38, 51, 28. So kun ga yanzu sun samu muryata, yawa sai kuma aka ce yanzu in kalli kyamarai, sannan kuma aka ce in kalli gefe. Kun gani haka ko? To in riƙe a gurin kun ga sun yi good, sannan sai in dawo sai in kalli nan, kun ga shi ma sun yi good ko? To kun ga ana son a ga yadda nake motsi da fuskata, sai a ƙara cewa in yi haka, kun gani in riƙe shi, yawa. Sannan kuma sai aka ce kun gani in juya abin to uploading. Yanzu ne sun yi uploading, in sun aminta da abin da ka bada to shikenan ka samu abata ɗinka. So kun ga yanzu bacin na riga na yi sun anshi wanda na yi, so yanzu gashi nan kuna gani suna creating abata ɗin. So haka abin yake, bai da wani wahala, sai dai ka kashe ta cikin haske ka yi shi kuma yadda ya kamata. Yanzu kamar yadda kuke gani ga ana min creating abata ɗina kamar yadda na gaya muku. So yanzu bayan an gama min creating abata ɗina kuma sannan to za ka rinka amfani da shi duk lokacin da kake so. Yanzu dai za mu saurara mu ga creating abata ɗin kamar yadda kuke gani gashi ana ta creating, ana ta haɗa abubuwa. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu kun gani nawa sun gama min creating abata. To duk wanda aka gama min creating abata za ku ga hoton shi zai kasance a nan. To wannan hoton ba zai taɓa ɗaukewa ba har sai in kai ka cire shi. Misali yanzu in na ƙara shiga na, kun gani hoton na nan ba inda zai je, ko da zan fita in dawo ne, sai dai in ni na danna wannan ɗan star ɗin na cire shi, ko kuma na danna wannan ɗan biran don wai gyara shi. Shi ne kawai abin da zai, amma wannan shi za su rinka min amfani da shi kuma sun riƙe sauti na sannan da kamanni na. So daga nan kuma yanzu na abin da nake so in yi, idan ina so zan zo nan gurin duk abin da duk bidiyo da nake son in generating a nan gurin zan generating din shi gurin describe your idea, nan za ka yi magana ka. Idan kuma kana so a canza maka misali studio ko wani abu, so kana iya zuwa da gurin chat GPT ka nemo script, sai ka je wurin chat GPT domin ya baka prompt mai kyau wanda zai saka ka a duk inda kake so. Dan na tabbata nan ba ma kawai surutu a cikin studio ko maganganu a cikin studio kaɗai wannan abatan zai ba, tunda abatan ka ne za ka iya sarrafa shi yanda ka so. So ni dai na yi amfani da na cikin studio, wanda yanzu ma zan ƙara amfani da shi na in nuna muku yanda zan yi wanda zan yi yanzu a takaice. A nan gurin yanzu in na ga dama za mu yi example na farko tare da wannan hoton ba tare da na ma kawo wani hoto ba. So amma yanzu zan je in ɗauko prompt daga chat GPT na cewa a sani a cikin modern studio. Kai ko ma ban kawo prompt ba, a nan gurin zan iya yanzu rubutu, bari ku gani kawai abin da zan, tunda nan ma ai chatting ne kuma AI ne zai fahimci abin da nake so. Kamar misali sai in ce kawai put me in a modern AI studio, kamar yadda kuke gani, for AI with upper talking to my, misali kamar ni gani talking to my viewers in Hausa language, saying, kun gani kawai sai in sa in wannan alama wani abin, to nan ne zan yi rubutun Hausa kenan, zan yi rubutun Hausa sai ya rubuta abin da nake so in ce yanzu da Hausa a nan gurin. Yau wato kamar yadda kuke gani gashi kun ga na rubuta abin da nake so in ce. A yau zan nuna muku yadda na haɗa abata ɗina cikin sauƙi. To daga nan sai a gaba nan sai in ce in na gida ma in ce a sa min kaya masu kyau, sai mu gani misali sai in ce mai change my dress to look beautiful. Like a misali Northern Nigeria. Kun gani?
To abin da zan yi kenan haka yanzu kamar yadda kuke gani gashi na yi haka kawai sai in tura ma wayan danna wannan aro din na gaba kawai gashi nan. Da zaran ka tura wannan aro din na gaba za ku ga gashi nan ya fara 10 sakan kaza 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 kaza. So AI dai na Google ne saboda YouTube dama na Google ne, to wannan AI din da ke generation na Google ne wato BO3 ne ke wannan aikin. So amma zai amfani da abata ɗinka da kuma muryarka. Yanzu za ku bari mu gani ga yana ya fara ba kuma daɗewa yake ba. Kuma kun san bidiyon da zai muku sakan nawa ne, sakan 8. So a haka amma ba wai shikenan ba, za ka dinga yin sakan 8 kana canza abin da kake son ka dinga cewa duk a ciki. Especially idan ma kana da already tun daga baya zan nuna muku in ka je ka ɗauko studio ɗinka tun daga ChatGPT ka kawo hoton a nan ciki. To kaga in ka ci gaba da canza muryar ka ba za a taɓa canza ma studio ba, za dai a maintaining studio guda ba tare da an canza ma location ba. Wannan ko kun ga prompt ne na bada yawa ga nan ya gama to kun gani. A yau zan nuna muku yadda na hada avatar dina cikin sauki. Ƙara hikimar da muke yanzu a nan gurin shine za mu iya canza abin nan ɗin sautin idan ka ji Hausa ba ma ba dama magana kace kai ka san dama me kace, to so haka sai ka je gurin video editor sai ka yi voice over ka sake muryar ka saboda ka fidda Hausar da kyau, saboda AI wani lokaci Hausar ta sai a hankali kamar yadda muke cewa kullun ya kamata mu gyara shi. To yanzu wannan matakin farko kenan. To yanzu kuma in na so kuma sai in sake yin wani iri. Yanzu wannan in na gano misali sai in yi downloading din shi kamar yadda kuke gani gashi. So sannan kuma bacin wannan idan yanzu wannan downloading wannan yake, bacin wannan yanzu na gama downloading din shi. So sai kuma yanzu bari mu nuna muku wanda kuma za ka kawo hotonka, wanda kuma duk wani hoto da ka kawo kace kai ma a maida ka a cikin wannan hoton, to da shi za a maida ka. Sai in dawo baya. Kun ga bayan na dawo baya a haka, so abin da zan yi kun ga gurin yanzu bari ka gani in canza, yanzu hoto zan kawo a nan gurin. Kun ga gurin dan plus ɗin da na taba, to zan je in dauko hoto. Yau wato kamar yadda kuke gani yanzu ga yana kawo wani hoto nawa ne shi ma din dai a studio, to amma dai ina son in gaya mai da shi nake son amfani saboda nan magana ce ta abata. Da abin da za ka yi ana son yi abin da muryar ka kake son ka yi da komai. Inda hoton kawai zan kawo yanzu in ce amin generating din shi ina wannan magana zai mun generating amma kuma zai mun da muryata ba. To amfanin ka kawo shi anan kenan wurin abata din saboda kai amfani da muryar ka. So da yanzu misali sai in ce nan tunda na kawo hoto sai in ce mai misali put me in this studio. Gashi nan zan iya rubuta shi bari mu gani. Yau wato kamar yadda kuke gani gashi na gama turancin da zan yi, na ce ya saka abata ɗina a cikin wannan studio ɗin. So in ina da abin da nake son in canza kamar ya canza min kayan da sauransu duk zan iya. Sai kawai in tura mai shi ma gashi. Da na tura mai shi ma zai fara reading, ba zai gaji da kai ba kuma ba zai ce kuma lokaci ya ƙare ba, saboda dama kyauta suka yi suka ba da dama dan a yi. To saboda haka gashi nan yana reading, yanzu za mu saurara maga sakamakon da zai bamu. Yau wato kamar yadda kuke gani gashi na haɗa shi, bari in kunna muku kuji gashi. Yadda na yi wannan bidiyo da avatar dina cikin sauki. Ya kuwa ga wannan. A yau zan nuna muku yadda na yi wannan bidiyo da avatar dina cikin sauki. A haka ma Hausa ai kun ga ana gane ta. Haka ma kun ga Hausa ai ana gane ta. To sai dai kawai in mutum yana so ya ƙara mata zaƙi ne ta kyau, to sai wannan voice over ɗin. Saboda haka yanzu kawai sai ka zo ka danna download. Misali kuna gani na danna ana nuna mana ya downloading, shikenan ka gama abinka sai ka je ka uploading din shi inda kake so. Ko kuma ka so kawai misali bidiyon kana son ka yi shi ba sakan 8 ba kadai, kawai ka danna wannan aro din baya. Da ka danna misali kawai gurin wannan Hausa ita kadai zan canza in na ga dama yanzu. Kamar yadda kuke gani gurin kawai wannan Hausa inda na ce zan yi bayanin Hausan nan, kamar yadda kuke gani gashi inda dan tara din nan sai in goge shi haka kamar yadda kuke gani. Kawai sai in kuma rubuta ku biyo ni a sannu misali ku biyo mu misali daga farko har ƙarshe don ganin yadda yadda misali kuna gani ake yi kamar yadda kuke gani. Kawai sai dai in tura mai shi kadai kawai. Kun ga kawai abinda na canza magana kawai. To haka zaka yi ta tara sakan 8 ɗinka har tsawon inda kake so ya ƙare.
da kayi kawai ka tara sai ka jona su kawai ka tara bidiyon ka mai ma'ana kuma zai tsayi har iyaka inda kake son shi ba tare da ka sha wata wahala ba. Kawai abin da aka rinka canza magana kawai dama ka sani maybe ka jero su maganganun ka ko ka san me zaka ce a chat GPT ma sai ka ta kawai canza gurin maganai kana sawa ka canza kawai ka sa shi kuma AI din zai ci gaba da yi maka dalla dalla har sai ya tara maka abubuwan da kake so. Abin bai da wani wahala kuma in ma kuma magana ta zo ba daidai ba je sasa cikin kawai bidiyo editor ka yi voice over kawai dai dama bakin dole zai bude daidai da naka saboda dama abin da kace haka shi AI din ya ce sai dai bai faɗe shi ya daɗi bane ba kawai sai ka ɗaura naka shikenan ka wuce wurin ga nan ya gama mun wannan bari mu gani. Ku biyo mu daga farko har ƙarshe don ganin yadda ake yi. Kun gani? Shikenan fa kawai. Ku biyo